See you again, no. Yeah. Ashe a sokin sani ban yi laifin komai ba, kona da sona a ranki a yanzu ni ban gani ba. Me yasa idan na kira ki sai ki kamar baki gani ba, kullum ina ƙara sanki ya kamata dai ki ji kaina. Al'amarin so ki gane a san ki ni dan wauta ne, karki wasa da zuciyata dan na san za ta gone. Rashin ki zai sakan cuta karshe a kaina abin ne, tunda zuciya ta kamu kuma ke nake san samu. Daure ki amsa so a gare ni kafin a yi min sannu. Ni fa san ki nake sosai, gashi san ki yana zarasi. Ita zuciya ta fara so da gaske take yi sosai, yayyafa ruwan soyayya shi ya hau jikina. Na baki amanar soyayya kin saka ni rana. Me yasa idan ana son ku kuke samu kuna? Bakin ciki takaicin soyayya ya saka ni kuka. Na gasa ci na gasa sha rashin ki ne. Wayo soyayya so guda ne a zuciya ke ya zo ne. Mai ya gane shi so idan ya kama ka da gyar za ka kwace. San masoyi in ba ya san ka babu riba, shi so a zuciya yake ba a fuska. Soyayya so ne ya kama ni da ni da ke muka zauna, soyayya ce muka kulla. Har abada zan rayu da ke ai babu kocin amana, sai dai a yanzu kin sani ni dai ina ta kwalla. Bai yasa na baki so kauna kin ci amana, abin da kika yi min kika shuka ai shi zaki girba. Soyayya ta da amana samsam kin ki karba. Wai me nayi kike kina ko me nayi kike guduna? Soyayya ana sona amma ke kadai a raina, kike guda tilo kin saka ni na wayo. A so da ke ne muka dace amma ba riba, ni ke kadai ce nake so amma ba kya so na. Me aibuna kike guduna san ban sani ba. Ali on the mix.